Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Rabbana mai ikon yin komai ka bani iko zana yi mai yaban manzan da ya zarta komai shi ya zamo gata na komai ka taimaka min rabbi na yi roƙo. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Kai salati ga shugaban nan sa ahalinsa sahabiyin nan da shehunai masu son gwanin nan kasa da malamai sun kira dan aso Rasulu Mustapha Karimi. Assalamu alaika manzo Rasulu baban binta gwarzo Bashir Yusuf Adamun ka na zo da Rabi'atu Nura ta ka mun zo ka taimaka mu isar da sako. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Zan wuce ba sai na gaishe ka Abdul Qadir Jilani haka Nasiru Kabara na gaishe ka Mujaddadi Fodiyo na saka sannu uba Shehana Karibu. Yana saman da ya zarta kowa kowa gaban ka ya zama bawa mai sanka ne yan tattambawa mai kinka shi ne mugun bawa daure ka so mu nura na yi roƙo. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa ka amshi sanda muke gare ka kada ka duba halin mu nura Rasul ajib kai muke ta roƙo. Mai tausayi ba kamar ka manzo na ji haɗa ifan istar ta zo jifan ka kafurai su kai don ka zo ka ce a bauta wa rabbi sarki take Allahu ya isar da sako. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Ji mala'ika ne ya turo a tambaye ka mai za a yi musu jinin da sun ka fitar gare ka ba kai duba da hakan ba ko dai lallai Rasulu ka cika saburu. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Wajen jarumta a zo gare ka Habibu mai birni na Makka a shekara 23 ka cinye duniya aka bi ka goma a Makka 13 Madina. Tilas a soka a sallama ma Rasulu abban zara mama Allahu ne ya azaka san mai dukan halittu sannan ya bar ma dukan girma na gurin ka sarki. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Ya Rasulu amsa ya bannan ka ba mu san ka Rasulu gwarzo Madina raudar ka har mu dan zo mi gaisuwa a gare ka manzo kai mana dan sayyada azima. Dangatar rabbana ilahu wanda ya so kafa bai na dama wanda ya ƙi kashi zai na dama har a kiyama bai da damar ya ganka tun da ya juyar da sako. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Rabbana karin basirar yaban manzo a banzara a ko'ina na fara na kara babu kamar safili karara a gana babu kamar sarabbi. Na san ka mai tausayi ne manzo ka ba mu san ka Rasulu gwarzo Madina raudar ka har mu dan zo mi gaisuwa a gare ka manzo kai mana dan sayyada azima. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Mustapha kai muke wa bege ya Rasulu yarda ka amsa. Mustapha kai